Yau go yana ciki. Yalla bai yana ciki. Yana ciki yalla bai. Tunda aka kazan nan kula sun biyo kai hita. Shine wannan ko? Shine yalla. Shine wannan ko? Ni ne. Shine wannan? Ni ne. Yau to wannan bawan Allah. Yau ya kawo mana ƙara office din mu. Yau shekarar ka 3 baka yi azumi ba kana dan musulmi. Kana musulmin Allah ba. Shi wannan dan mutumin yace a sai karata 3 ba na azumi. 3 years ba. Ku dama ba iya gwamnati muke aiki ba. Haka ne. An musulunci muna mai aiki. Shi wannan ban Allah kenan. Shi wannan ba Allah. Ya kawo muku gara ta ce ba na azumi. Baka yi. Haka ne. To ai ni ma neman ku nake kusufai lungu. Yau ina jin ka. Ranan nan ma na so in same ku na ga motar ku ta yi faci. Ta kofar dadi yaran yake dinki a nan ringin local government sabon gari. To tsoron da nake kakkuje ku huce a kaina. Yasa na samu gurin mai kilihi na labe. Dama kara zan higar wallahi. Ka san jiya a bayan layi. An samu matsala an kwamihe wani jariri. Ko ka san wanda ya ne? Sannan kuma aka kwamihe naira 300,000. Na sani kes din yana gurin mu. Sannan kuma bugu da ƙari aka yanki gahin kan wata mata aka je za mata asiri. To da aka hasahe wannan munafikin gidansa na gani. Yalla bai ba ni bane. To ai case din muna yanzu case din da muke. Yalla bai tunda Allah ya sa hanya ka kudakata. Zan shiga in je in dauko rigar a tafi police station din. Tunda Allah ya sa ya je munafurci na abun hukuma. Bari shiga gidan je in dauko rigar ta zama witness. In an gama case ina tunda ni azumi ka tabbata tana wurin ka? Ka tabbata? Kana ji ko in an gama case ina ni da ke matsala azumi da ba matsala bulala ce kawai. Shi ko na san daurin rai da rai ne. Dan Allah kun ga yalla bai. Ni dai daga dantar Allah ka. Ni dai labai ina so ma mai laifi ne. Ina so kai ma mai laifi ne. Ina so a sasanta abin nan. Kun kama Ai kai laifin ka ma yafi nasa. Aikin banza aikin wafe ni dama na san cewar wallahi tallahi na doka ne mutane ido a unguwan nan ni za a zo a ce shekara 3 yadda ce ba dan musulmi bai kace muslim ni wallahi na bari ma kamhi ya jo shage munafiki dama Allah ya ce ne gaban munafikai ai na san ita hukuma aikin Allah take sannan kuma tana aikin gwamnati kin banza aikin ka san wata ai baka san wata ba